uwa da abokan arziki, barkanku da warhaka. Kamar da kuka sani, wannan channel mun saba kawo muku bidiyoyi na faɗakarwa da kuma ƙaruwa. To a yau na zo muku da sabon wani mining da muka ɗan yi bincike a kai, muna kyautata a kan shi. Insha Allah za a samu alkhairi sosai a kan shi. Abin da za ka yi shine wannan cikin application ɗin. Abin da za ka yi, in ka je Play Store ka ɗauko application ɗin, kawai ka rubuta Azen application ɗin. In ka rubuta sai ka ɗauko shi, kana ɗaukowa zan je ma referral code a ƙasan bidiyon nan, sannan zan je muku a ƙasan description inda za ku ɗauka kusa referral code ɗin. Hakan ka buɗe ka sa referral code ɗinka, ka danna suka turo ma da verification code, kai copy ka zo kai pasting, ka danna shikenan sai ka danna login. Ka abun nan a cikin wannan application zai kawo ka fuska kamar haka, fuskar shi kenan. Abu na farko za a ga nan an sama claim, sai kai claim. To abu na farko nan wurin da aka sa retweet ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wurin da aka sa retweet, zai kai ka zuwa X ɗinka, Twitter kenan, kai ka zuwa Twitter kamar haka. Ka kawo ka Twitter kamar haka, sai ka zo gashi ya ce ma report, sai ka zo ka danna na repost, sai ka janyo kasa ka danna like. To sai ka yi baya ka koma ciki, sannan ga nan kasa ya ce follow our partner developer, sai ka zo ka danna na biyun shi ma kamar haka, zai kai ka zuwa cikin same Twitter gashi, sai kai follow, in kai follow shi ma sai kai baya ka koma, in kai baya ka koma sai ka zo ga na uku gashi an ce post and target frame to make Azen giveaway, sai ka zo ka danna kamar haka, shi ma zai kai ka zuwa cikin Twitter ɗinsu. To abin da za ka yi shi ne sai ka zo, sun ce ka yi target na friends ɗinka, sai ka zo abin da za ka yi shi ne sai ka zo ka yi kasa. Abin da za ka yi shi ne ka rubuta, yanzu bari ka rubuta misali sunan wannan, kawai ka rubuta kamar haka, ka sa at sai ka sa u crypto ads. Yanzu kamar haka, waɗannan da muka riga muka shige su, kun gansu sun nuna mana claim. Sai ka danna claim din nan, ka zo wannan ma ka danna taba claim, za a ga duk wanda ka taba claim za a ga ya bar. Gashi nan sun ce muku watch a video for at least 5 minutes. Sai ka zo ka danna, sai ka zo bare kawo ka. Gashi bidiyon yana yi kamar haka, za ka iya janye shi kawai zuwa ƙarshe, ka ja shi kawai zuwa ƙarshe. Yana gama shi kenan sai ka yi baya ka koma, ka yi minimizing, ka koma kamar haka, sai ka zo wannan kun ga share and comment and good, sai ka zo ka taɓa kawo ka cikin X, sai ka yi follow. Sun ce ka yi share and comment, sai ka zo yanzu misali, sai ka zo ka yi comment, ka ce just ka rubuta nice
project kawai sai ka yi reply, sai ka zo ka yi share. Sai ka zo ka yi share din shi kamar haka, share. Kawai misali bari mu yi share kawai a duk wanda muka ga dama. Misali ko a WhatsApp ne sai mu danna share kawai kamar haka, sai mu danna, sai mu yi share. Gashi mun yi share din shi, sai mu koma. Yanzu mun riga mun yi, sai mu yi baya. Kun ga sun nuna mana claim, sai mu danna claim. Gashi wannan kuma an ce edit any post, sai ka zo ka danna shi ma ya ƙara kai ka. To haka za ka yi ta yi ɗaya bayan ɗaya za ka suna yi. Haka za ka yi ta yi repost, sai ka zo ka danna repost, sai ka yi like, sai ka koma, sai ka zo ka danna wannan shi ma. Ka yi follow, sai ka yi back, sai ka zo wannan shi kuma shi retweet a new post, sai ka zo ka danna shi ma. To haka za ka yi wannan shi ma ka yi repost, sai ka yi baya. To haka za ka yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya. Kana repost, ka yi repost, wanda repost ne ka yi repost, wanda retweet ne ka yi retweet din shi. Wannan repost sai ka yi repost. In ka ga dama ka musu like, sai ka yi baya. Wannan sun ce retweet a new post from our partner. Okay, retweet a new post, sai ka danna. Gashi haka sai ka yi repost, sai ka yi baya. Ga wannan ce follow our partner, sai ka taɓa shi ma. Alaikasa, sai ka yi follow. Hello. Sai ka yi back shi ma. Sai ka zo na ƙarshe gashi an ce ma retweet a new post from our partner, sai ka taɓa. Sai ka yi repost, ka musu dan like, sai ka yi baya. Kun gani shi kenan, an gama taxing yau kenan. Yanda ake kenan cikin wannan abun. To yanzu bari mu yi claiming din su gaba ɗaya, sai mu zo mu daddanna claim. Dukansu mu danna claim, kowanne mu danna claim, kowanne mu taɓa kan claim. Kun gani? Kowanne claim. To yanda ake participating kenan cikin, sai ka zo ka danna check in din nan, ka danna check in din nan shi ma za ka samu. Yanda ake kenan samu, sannan za ka yi inviting nan, za ka zo ka danna ka yi inviting nan mutum. Yanda ake participating, ka taɓa kai haka, sai ka busa kamar haka. Gashi nan sai ka yi copy na ya rufe record ɗin kan, kuma share da kai kawai sai ka taɓa kan share. Gashi ya nuna ma option da dama. Idan a WhatsApp ne sai ka danna haka, kai ka zuwa WhatsApp ɗinka, sai ka yi haka. Ka zaɓi wanda za ka tura, sai ka tura. Yanzu misali wannan zan tura, sai in tura kamar haka. Kun ga yanzu na riga na, haka ake za ka yi inviting a cikin wannan application. Don haka ku samu ku yi participating a cikin wannan application. Idan farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna masa subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa.
Mun gode, mun gode. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.